To, assalamu alaikum wa rahmatullah. So in ka shigo ambassador abin ɗinka, profile ɗinka. Da farko in ka zo nan, ma'ana dai in ka yi login ka san sai ka shiga ta wato ainihin wannan ɗinka. Sai ka danna wajen OTP wanda suke abin nan suke bibiyar mu. Mun nuna yadda za a biyo a tura OTP ta email ka zaɓi password ɗinka muka ce ka sa na interlink ɗinka zai fi maka. Ya zama na ambassador ɗinka irin na interlink ɗinka. To sai ka taɓa. To yanzu in ka zo nan ka shigo za ka iya kai editing profile ɗinka misali. Duk abin da ya dace sai ka taɓa. Ni yanzu gashi na ce edit profile. Ina so in gyara profile ɗina. Wannan shine profile ɗina. So har da X ɗina, kun ga X an yi suspending ɗin wannan X ɗin. So bari in yi cancel ɗinta. So kun ga yanzu ta fita kenan babu Twitter a ciki. So bari in je in adding ɗin Twitter. Kun ga yanzu ita kaɗai ce a nan gurin ban sa ta ba. So bari in saka Twitter. So me aka sa a nan URL. Bari in fara typing wani abu za ku gani. Bari in ce www kaga na sa abin da ba shi ake bukata ba. To yanzu nan wajen sai ka lura wannan jan ɗin nan shine daidai. Wannan jan ɗin shine daidai. To amma a cikin jan menene zan kwafi, menene kuma zan ɗauko daga profile ɗina. So sai ka ga nan bari in ɗauko ina rubutun nan yake. Bari in ɗauko rubutu. Kaga kaman daidai nan wajen, daidai nan shine abin da za ka je ka ɗauko na profile ɗinka. Nan kuma kwafe shi za ka yi har zuwa slash ɗin nan a daidai nan wurin ka saka shi. Ina jin dai abin ya fito fili. Wasu suna ta tambaya na, gashi mutum an nuna maka kuskure haka ba daidai ba. To sai ka je ka yi gashi in na je na rubuta kaga yayi kuskure ko? To sai ka zo ka ce to shi wannan ɗin zan iya kwafa shi. Sai ka kwafe shi. Gashi nan har zuwa slash ɗin nan. To gashi nan na ce copy. Sai in zo nan sai in yi pasting ɗin shi. Sai ka yi paste. Kaga yanzu me kake jira? Sunan profile name ɗinka kaɗai za ka ɗauko na Twitter. In ma ba za ka iya zuwa ka kwafo profile link ɗinka na Twitter gaba ɗaya kenan ba. Sai ka je ka nemi ina ma Twitter ɗin take. Ina X. Ni ban ma kiyaye sunan da na sa profile ɗin X ɗina ba saboda yanzu nan na zo na register. Gaskiya ba ni da wani abu a kanta. So sai ka zo ka taɓa profile. Za ka gani. So ka ga gashi nan. Ina jan Abdulaziz 3048 shine. So in kuma zai baka wahala sai ka zo nan ka ce share. Sai ka ce copy link. Sai ka je ka yi pasting a can. Amma in ma zai baka wahala, me ma ce Abdulaziz 30408. To sai ka rubuta. Za ma ka iya rubuta shi Abdulaziz 30408. Shikenan fa. Ka riga ka gama. Sai kawai ka zo nan. Ka ce save. Daidai nan gurin ka danna saving. In kuma kana ma iya ɗaukowa daga can sai ka yi cancel yadda ka je ka ɗauko ɗin nan a nan. Sai ka yi adding. Sai ka ce me za ka yi adding. Sai ka ya abin ke bani wahala ka ce add social media handle. Menene ma zan yi adding. So kun ga ma ya ƙi ya nuna mu abin da zan yi adding. Kowanne a nan is added ina ganin. So kaman Twitter ta riga ta hau ko. So wannan dai shi ne. Ban sani ba Twitter ɗin me hana. Yau ga Twitter ɗin. Sai ka zo. In ka zo tun da kana da handle ɗin kawai kai copy and paste. Kaga ka kwafo shi. In kuma ba za ka iya ba ka bi tsarin da na nuna a farko. Ka ga me kuskuren sai ka kwafe ɗan wurin sai ka je ka san username ɗinka sai ka ƙara shi bayan slash ɗin kawai shi kenan. Wannan shi ne. Bari in je in yi saving. Shi kenan. So duk wannan ga rubutu nan kun ga ba wani abu na cika ba kawai ya riga ya saving successfully. Kun gani? So ga handles ɗin nan. Duk na riga na ƙara su. Insha Allah kuma zan je in ci gaba da yin task na day 58 insha Allah.
Allah ya sa mu dace. So yadda ake zuwa a canza kenan. In TikTok ne kusan duk ɗaya ne. Kana iya zuwa ka taɓa wato ka yi haka sai ka zo ka ce overview. Ina overview ɗin ne. So daga nan sai ka ce profile. To gashi nan sai ka ce edit profile. In ka zo editing profile duk handle ɗin nan da baka so ko ka ga kana da matsala da su kana iya zuwa ka canza. Misali TikTok, bari in cire TikTok. So ina so in je in ƙara TikTok sai ka taɓa nan add social gashi nan TikTok. So na zo adding sai ya ce in sa profile link ɗina. To sai ka je TikTok. Wannan duk ina yi ne saboda rage yawan tambayoyi. Wasu wannan abubuwan na yi bayani ya ake yin saukar wannan jani. Kaga ina ne ma profile sai ka ga wata 'yar kibiya nan. Wasu suna yawan tambaya na ya ake adin TikTok bayan na riga na yi bayani ga wata 'yar kibiya nan. Ita za ka ɗauka sai ka ce copy. Shi kenan ko? Sai ka zo nan. Sai ka ce paste. To gashi ya ce ba daidai ba ne. To yanzu ya za a yi? To sai ka ce to tun da ya ce ba daidai ba ne an fasa bari a goge. Sai ka goge duk sauran. So kaga yanzu duk sauran bayan wannan Dr. A. Idris ɗin shine ƙarshen username ɗina. Sai kawai in bar shi. In kuma ka ga ba za ka iya ba sai ka cancel. Sai ka ce add. Sai ka zo TikTok. In ka fara rubuta gashi misali ya baka kuskure. To wannan abin da ka gani na ƙasan shine daidai. Sai ka yi haka sai ka kwafe shi. Tun daga nan har zuwa slash ɗin nan. Sai ka kwafi. Ni saboda na san username ɗina. Kai ma za ka iya zuwa ka dubo naka. Ni ga username ɗina. Sai in rubuta. Shi kenan. Wannan shi ne username ɗina. Amma ban sa at ba. In na sa at kaga wannan jan ya ɓace. To ya yi daidai kenan. Sai ka gangara ka danna save. Shi kenan ka danna saving kuma haka ya yi daidai insha Allah. Allah ya sa mu dace. Da fatan dai wannan zai rage pressure ɗin. Allah ya ba mu sa'a.